sai daga nan naji komai ai ba dacewa in dai ba gwaji kin nuna mini so kauna yaya zan gaji na sha fada ba wata sai ke mai babban aji ke ce za na so tun a dare zuwa safiya bugun zuciya ta ce bugun zuciya ke ce bugun zuciya ta. To fa za mu faɗa ma gaskiya Uga Soja Boy, gaskiya wannan abin da kake yi ba daidai ba ne a matsayinka na celebrity ko kuma in ce a matsayinka na musulmi bai dace a ce wannan abin kana yin shi ba. Ga ka kuma asali haifaffin ɗan jihar Sokoto inda addinin musulunci ya cibi kenan, bai kamata a ce kwata-kwata irin wannan bidiyon kana yin shi ba gaskiya a matsayinka na musulmi. Sannan abin da ake so wani koyi da kai matsayinka na royal model kenan, bai dace a ce gaskiya kana irin wannan abubuwa ba kwata-kwata ba su kamata ba. Ga ka haifaffin ɗan Sokoto inda tarbiyya ta yanki cibi da kuma addinin musulunci yake cibi, amma ka zo kana irin wannan bidiyo kan. Ga ka celebrity muna ganin ka international, muna alfahari da kai a nan jihar Sokoto, amma yanzu a ce kai ne kake irin wannan bidiyon kake rungumar mata haka. Gaskiya kai gaba ɗaya abin is not good wallahi, it's not good for you for everyone. Gaskiya ya kamata a ce ka tsaya kai nazari ka dibi wannan abin da kake yi ba daidai bane ka gyara, saboda gobe ka ake dibi. Sannan mu dole mu faɗa ma gaskiya saboda mu kai dan uwan mu ne musulmi kuma kai dan uwan mu ne na jini, kaga dole mu faɗa ma gaskiya ka gyara saboda gobe ake dibi ba wai yanzu ba. Anytime zaka iya wuciya, za ni iya wuciya, kowa zai iya wuciya. So abinda muke fata shi na mu cika da imani. Allah ka yahi mana kurakuran mu. Kowa yana aikata kuskure a boye a fili, amma bai dace a ce kai matsayinka na international celebrity ba a ce ga ka kana abu kiri-kiri kana bayyana abu kawai saboda misali wani contract ko kuma wani abu na neman followers ko kuma trending. Gaskiya bai dace ba. Gaskiya ya kamata a ce ka gyara, ka tsaya kai nazari sosai, ka daina wannan bidiyon. Ba dole sai ta haka ake tallar bidiyo ba, ake tallar waka ba. Ga kama a matsayinka na babban celebrity international wanda duk arewa babu irin shi. Ko DJ Abi sai ya uzuri wallahi, ko DJ Abi sai ya uzuri. In dai aka ce celebrity ake nema a nan arewa wanda ya zan international na, to Soja Boy guda ne. Amma bai dace a ce kana wannan abu ba gaskiya. Duk wani rapper in dai aka ce international celebrity ake nema to ka wuce shi. Allah Ubangiji ya ba mu ikon gyara gaba ɗayan mu. An san kowa yana da na fili da na ɓoye.